barkanmu da wannan lokaci. Zan nuna muku yadda ake KYC na wannan tushen. Misali idan ka yi rijista ka zo ka wannan wajen gun da aka rubuta rewards din nan sai ka danna. Kun ga wannan check-in din nan ana da buƙatar sa a ringa yi. Wannan ma tax ne, wannan ma tax ne. Sai wannan wajen shi ma suna da buƙata. In kuma kai din baka da buƙata ka yi su, to wannan wajen kun gan su wannan wajen suna da buƙatar ku yi su, domin me idan kuka yi su za su ba ku unlock autos, za su ɗauki ƙwaya 200. Shine amfanin yin wannan tax ɗin. Kun ga shi wannan ya mafi 200, 500 ne wannan, kun gani? To za su ɗauki unlock autos guda 200. Domin me? Domin a yi muku KYC ɗinku. Kuma shi ana buɗe ba wai kamar sauran application yake ba, wai wanda a ce idan aka buɗe wai sai an daɗe kafin a ba mutum KYC. To kada dai in cika ku da zance, yanzu kana buɗewa ga nan wani waje inda aka rubuta a tushen nan da wani ɗan yanka wannan wajen, to nan mutum zai danna. Idan ya danna mutum zai ga KYC status ba, to mu shiga wajen mu gani. Masha Allah ya kawo mu wannan waje. To KYC din level 1 ne da level 2. Shi level 1A shine zaka saka hotonka, wannan hotonka kenan. Wannan in ka taba gun zai ga galerin ka da zaka sa hoto. Wannan kuma security cycle, mutane biyar, email na mutane biyar wadda suke yin asalin mining din tushen. In kuka zo kunan wajen za ku taba, za ta ba ku damar gun da za ku yi pasting din email din. Duk wanda ba shi da email din ya je kan Facebook na wanda dai posting ranar 8 ga wannan watan. Okay, ko 9 ga wata ne, tsakanin 9 ga wata ko 8 ga wata. Idan mutum ya je ya duba zai ga email din mutane a gurin, kai ma in kai sai ka aje naka gundan wasu su dauka su yi amfani da shi. Bayan mun gama da nan, wannan su ake kira da security cycle, har na mutum biyar zaka saka. Sai wannan gurin ID verification, wannan wajen. Wannan ID verification din idan ka zo kanan za ka yi tick a nan wajen, nan ma haka, sai ka ce start. Kuna gani? Wannan sunanka za ka sa complete. Misali, Adamu Ibrahim, Kabiru Yakubu, wane ne gashi nan dai, ko Khadija wane ne gashi nan dai. A wannan wajen mutum zai saka sunansa. Nan kuma wannan ID din, NIN number ɗinka za ka saka a wannan wajen. Nan kuma date of birth, shekarun haihuwarka za ka saka a wannan wajen. Nan wajen kuma hoton national ID card ɗinka za ka samu, gabansa kenan za ka ɗauka. Nan kuma bayan national ID card ɗin naka za ka ɗauka. Sai wannan matakin shi kuma mataki na uku, kada ku manta mataki na uku suka ce for example, misali wannan wajen sai ka rubuta wannan wajen for Atoshi use only a jikin takarda. Ka ɗauko biro takarda sai ka rubuta for Atoshi use only. Idan ka rubuta sai kai signature ka, sai ka rubuta kwanan wata sai kai signature. In ka rubuta for Atoshi use only sai kai saka date, kwanan wata kenan da ake na wannan ranar da kai wannan abun, sai kuma signature ka. Sai ka aje takardar a ƙasa, sai ka taɓa nan gurin, sai ka ɗauki hoton takarda wanda ke wannan rubutu da wannan signature din. Ga abin da za ku rubuta, suka ce for Atoshi use only a jikin takardar, sai ku ɗauki hotonta. Bayan wannan gurin kuma sai mataki na ƙarshe shine wannan waje, wannan step 4 kenan. Shi kuma wannan da takardar da ka rubuta for Atoshi use only da national ID card din naka zaka rike. Wani zai dauki hoton ka, amma ka tabbatar hoton ya fito ran gadadau da naka da na wannan takardar da kuma national ID card din rikewa zaka yi. Sai ka dan seta a wajen kirjinka ko a dan wajen fuskar ka. Idan ka seta sai ka dauka, sai wani ya dauki ka hoto da kyamarar ka. Idan kai haka, sai in kai haka an dauka hoto yayi clear, sai a to nan wannan da inda aka ce submit now din nan, submit now. Kana dannawa shikenan za su dauki Atos a cikin naka unlock, ma'ana wanda aka bude unlock Atos ɗinka. Shikenan fa, simple. Shikenan fa. Wannan shine da ake KYC ɗinsa. Allah ka taimake mu, Allah ka ba mu sa'a. Masha Allah.